Suna yaga mun tamfol har inda na yi fakin an zo. Kun ga abin da mutane suke mana. Har inda muka yi fakin ga yana suna taɓaɓɓarka mana tamfol ta ko'ina. Kun ga abin da mutane suke mana. Ana ta yaga mana tamfol ta ko'ina ga abin da yake faruwa yanzu da ni a nan gurin. Inda na yi fakin ya wuce nisa da inda abin ma yake. Ga yana ana ta yaga mun tamfol. Abin da yake faruwa ga shi nan. Sai na ga yana ana ta yaga mun tamfol. Wani rahoto da muke samu yanzu daga jihar Neja a arewacin Najeriya na cewa al'ummar gari sun daka wawa akan tireloli masu ɗauke da kayan abinci a jihar Neja. Rahotanni daga jihar Neja na bayyana cewa wasu ɓata gari sun tare tireloli makil da kayan abinci a yankin Suleja, lamarin da ya sa sojoji suka yi harbi sama don korarsu a yau Alhamis. Wani ganau Alhassan Abdullahi ya shaidawa wakilin jaridar Daily Trust cewa ɓata garin waɗanda suka ƙona tayoyi sun tare tirelolin ne da take tahowa daga Abuja zuwa Kaduna. Ya ƙara da cewa sun sace buhuhunan kayan abinci iri-iri daban-daban musamman ma shinkafa kafin sojoji su isa wurin. Allah ya sanya sojoji sun isa wurin sannan suka fara harbin bindiga a iska don tsoratar da ɓata garin, amma ko da hakan da yawa daga cikinsu sun tafi da buhunan shinkafa da katan-katan na taliya da sauran kayan abinci. Wannan ci gaban dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da wahalhalu da ƙasar ke fama da shi, wanda ya haifar da zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar. Tuni dai al'ummar ƙasar ke bayyana ra'ayinsu dangane da wannan abu, inda waɗansu ke yin Allah wadai da waɗannan matasa da suke daka wawa akan dukiyoyin al'umma, yayin da waɗansu ke ganin cewar a 'yan kasuwan ne suka tsawwala wajen tayar da farashin kayayyakin abinci. Don haka ya halatta idan mutum ya ji yunwa ya daka wawa a duk inda yake ganin zai iya ci ya ciyar da iyalinsa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin hakan ya dace, ko kuma akwai kira da za ku yi wa hukumomi domin su hanzarta ɗaukar mataki akan mutane da suke aikata irin wannan aika-aikar akan dukiyoyin al'umma? Mu dai fatan ma nan Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana, ka kawo mana ƙarshen wahalhalun rayuwa da ake fama da su a Najeriya. Ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.